Assalamu alaikum, barkanmu da sake haduwa a part 2 wato kashi na biyu na bidiyon da nace zan ci gaba da muku akan ma'anar alamomin titi ko kuma dokokin titi da ma shi titin gaba daya. A inda yau zamu bayanin mu ne akan multi-lane highway. Wannan kenan, wannan hanya ita ce hanya da aka raba ta misali zuwa lane 1 2 3 har 4 wanda kowanne akwai abin da yake nufi akwai kuma a yanayin da zaka yi tuki akan sa. Idan muka dau lane na farko wato wannan lane din shine wanda duk wanda yake gudu ko yake sauri zai ba hanya ya kamata ya bi shi. Wannan lane din ba a so mutumin da baya sauri ya bi shi. Wato lane 1 kenan. Sai lane 2, shi kuma wannan lane 2 din ana amfani da shi ne gurin yin overtaking wanda yake kan lane 1 idan baya sauri. Da zarar kai overtaking ɗinsa ka wuce shi sai ka koma lane 1 ka cigaba da tafiya ka nan domin shi aka ware dan yin tafiya akan highway. Sannan sai kuma lane 3, shi kuma lane 3 kamar lane 2 ana amfani da shi ne dan yin overtaking din wanda yake kan lane 2 da lane 1 dan ka ƙara komawa lane 1 ka cigaba da tafiya ka nan. Haka zalika shi ma lane 4, amma shi lane 4 ko kuma lane din ƙarshe ya danganta da yawan lane din da yake kan hanya. Yana da ma'ana guda biyu. Lane ne wanda aka ware shi na manyan motoci kuma ababen hawa waɗanda ba sa sauri. Idan dai ka san baka sauri, lane 4 shine lane din da ya dace ka hau kai tafiya akan sa. Sannan kuma shi ma ana amfani da shi don yin overtaking inda ba sa sauri tsakanin lane 3, lane 2 da lane 1 dan ka ƙara komawa lane 1 ka cigaba da yin tafiyar ka. Wannan shine takaitaccen bayani akan lanes da muke da su akan highway. Kuma su ma idan kula sosai za ku ga waɗannan fararen layin ake yi dan a bambanta su a ware su. Kuma duk inda ga wannan farin layin an yi shi bai daya ma'ana a tsaye ba an raba shi ba za ka iya overtaking wannan gurin ba. Duk kuma sanda kake tafiya kaga an rarraba lane din ma'ana an musu wannan raba-raban ko kuma an rarraba shi da kowane lane zaka yin overtaking ka koma. Amma lane din da ya fi dacewa kai tafiya a kansa in dai matafiyi ne kai kuma kana sauri lane 1 ne. Ina fata an fuskanta. Sannan daga ƙarshe ga wanda bai sani ba, lane 1 shine lane ɗinka na ƙarshe daga ɓarin hagu. Duk sanda kake tafiya lane na farko daga ɓarin ka na hagu shine lane 1, sannan wanda yake biye da shi shine lane 2, sannan wanda yake biye da shi shine lane 3 har zuwa adadin lane ɗin da ita wannan hanya take da ita. Ina fatan an fuskanta. Idan ka san ka karu da wannan bidiyon kar ka manta kai sharing kuma kai following dan cigaba da samun ilimuka akan harkar mota, sannan kuma kai tagin al'umma wanda kamata su gani. Ka iya saving dan ka cigaba da kallon sa har zuwa lokacin da zaka gane komai ko kuma ka iya komai. Wassalamu alaikum.